ka hini tsayi bala'i za mu yi da kai wallahi. Kana ji zuwa muka yi ina bin shi kuɗi. Ya sunanka? Sunana Abubakar Babangida. T5. Kai fa? Aliyu Saifu. To a ke tafa da ku? Kana ji wannan mutum ina bin shi. Kuma na ce mai yaban kuɗi na yake faɗa min bai da su. To ni gaskiya ban iya haƙuri ta amma ban haƙuri yau ni ke son kuɗi na saboda ina buƙatar ne wata wurin kuɗi. Ya za a yi ni kawai na kawo shi kuɗi. Wace kai ka kawo ƙara Shi ne kawo ƙara. To. Kawai magana kuɗi na ne kawai kuɗi na. Kuɗi na. Kai ya kawo ƙara. Ya kawo ƙara ta yana bina. Ya dina bina. Amma shi ba shi idan za a bada shi. Ba ana yin dawajiya ba. Da Allah ma ka saurara solo wani na gida ba yana bin ka bashi ko bai bin ka bashi. Solo wani kebin ka gida. Yana bin ka bashi. Solo wani kebin ka gida. Amma ba ka ba kuɗi na ba ma. Da wajewa. Da Allah yi mamu shuru dakata. Kai Ba kai ai ka gama naka ya sa ma baki. Ya sa ma baki. Ina jin ka. A kira Sajo. Shi ba shi idan ka zo mutum sai dan Allah wani na bukatar Ba wai nawa ne ma bashin? Wai nawa ne? Ranka naira 5 ne. Naira 5? Naira